dukkan wani masoyin Nura M Inuwa tabbas ina jiran album ɗin shi na shekarar 2022. Haka zalika na tabbatar da cewa Nura M Inuwa mawaƙi ne za mu iya ce muku na daban, kuma na tabbatar da cewa masoyan nayi suna tare da mu a daidai wannan lokaci kuma a cikin wannan channel ɗin ta mai albarka mai suna Hausawa TV. Dabban wai idan wannan shine farkon ziyartar ka kuma wannan shine farkon kasancewa da kai a channel ɗin, tabbas zan so ka danna mana alama nan ta subscribe da alama gararwa da kuma alamar like, domin ta haka ne zaka tabbatar mana da cewa kana bibiye da mu kuma kana ƙara ba mu ƙarfin gwiwa sosai wajen yi mana sharing da commenting da kuke a cikin channel ɗin. Domin ko idan wannan shine farkon ziyartar ka channel ɗin ta mai albarka mai suna Hausawa TV, tabbas za ka iya mana sharing din bidiyon zuwa group ɗinka na WhatsApp da episode, domin hakan dai zai ƙara tabbatar da cewa kana bibiye da mu kuma kana mana sharing da commenting a cikin channel. Ta da muka zo muku da wata waka ta da zamu dandana muku ita da tsayi domin ku ji ta ku tabbatar da cewa wannan magiya ta kan bishimmiyar rawar gani sosai a shekarar 2020 ko kuma mu ce muku a shekarar 2020 din ma tabbas zai fitar da album, amma dole za a dan ja lokaci kamar yadda aka ja wancan. Idan masoyin nashi ku ƙara hakuri sosai domin ku tabbas Nura M Inuwa ina nan yana sanar da ku yana tsara muku fitaccen album din da zai fitar muku da shi a wannan shekara ta 2022. Kai dai kawai dan uwa kamar na share din bidiyon zuwa group ɗinka na WhatsApp da na fitar da a daidai wannan lokaci zamu karkare mu saka muku wata kan fitaccen wakar wannan jihararren mawaki wannan aka sani da Nura M Inuwa ba ku samu. Na tabbatar da ka saurari wannan waka ta Nura M Inuwa ta yadda muka samu ku ita da tsayi kuka saurare ta. Na tabbatar da cewa idan wannan shine farkon zai ka tabbas zaka so ka danna mana alamar subscribe da alamar kararwa. Kuma yana burge ka a wannan waka, mai yana baka mamaki sosai a wannan waka. Na tabbatar da cewa tabbas akwai abin da ya baka mamaki. Na tabbatar da cewa zaka so kai mana share din wannan bidiyo zuwa group ɗinka na WhatsApp da na fi, domin hakan ne zai ƙara tabbatar mana da cewa kana bibiyar mu kuma kana ƙara ba mu ƙarfin gwiwa sosai, musamman ma a cikin wannan YouTube channel ɗin ta mai albarka mai suna Hausawa TV. Tabbas na tabbatar da cewa za ka yi mana sharing din bidiyon zuwa group ɗinka na WhatsApp din da na Facebook, domin hakan ne zai ƙara tabbatar mana cewa kana bibiyar mu kuma kana ƙara ba mu ƙarfin gwiwa sosai, musamman a cikin wannan channel din wajen yi mana sharing da commenting da kuke a channel din. Mun gode sosai ziyartar mu da kuka shi, mun ƙara kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin kuma a cikin wani sabon bidiyon kuma a cikin wannan channel din. Muna ƙara muku godiya sosai da ƙara ba mu ƙarfin gwiwa da kuke wajen yi mana sharing da commenting. Shi mun ƙara kasancewa da ku a wani sabon bidiyon.